أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشيغو دمكي نكراتو لتاكمو وانده كي دتاكينا علموا أولادكم أخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم قصص ومواقف وعباب. نا أكنكو كويا وإعيانكو halaye dabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ya kunshi akwai kissoshi da aka samu daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ababai na izina da za a yi lura da su, saboda duk muhimmancin tarbiyya din da kuma kasancewan mun samu al'umma mai kyau mai inganci. Saboda duk sanda ake aka rayu babu tarbiyya, al'umma ba ta da tarbiyya, to rayuwar za ta zamto ta ɓaci, ba za ta yi kyau ba. Kuma koya za a yi wannan tarbiyya ɗin nan da ake koya wa yara da kuma al'umma gabaki da muke ji muke karantawa ake koyar da mu? Amfaninsa shi ne kawai don mu samu rayuwa mai kyau a duniya, mu kubuta a lahira, ya zamto mun yi rayuwa irin wacce Allah yake son mu yi. Sannan duk abin da yake zai kawo matsala a rayuwarmu ta duniya ta ɓangaren cutar da kai ko cutar da wani, zanto mun ƙaurace masa. Wanda da tabbas kuwa zai yi koyi ɗin da halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ɓangaren haƙurinsa, ta ɓangaren faɗan gaskiya, ta ɓangaren riƙon amana, ta ɓangaren kyauta, ta ɓangaren tausayi, da ta ɓangaren kuma fasaha, hangen nesa, lura da juriya. Tabbas da an zauna lafiya, da babu wanda zai kuka a rayuwar nan. Kusan kowa zai kula da haƙƙin kowa, kuma kowa zai yi abin da ya dace wa ɗan uwansa. Ba za a waye gari wasu na kuka ba, alhalin kuma bai kamata a ce suna kukan ba, saboda akwai ababen da asali suke buƙatuwa zuwa gare su ɗin suna nan, sai dai kawai saboda rashin ba da haƙƙi ko sauke nauyi ko kuma lura da yanayin da haƙƙi na wani yake janyo wannan wahala ɗin. Allah ya sa mu dace. Lalle malam sai kawo mana wani kissa ko maganan wani malami ya mai taken cewa shukru a aba'il jasadi, godiya. Menene godiya na gaban jiki? Su ma in aka ce su mutum zai yi godiya da gaban jikinsa, sai yake kawo mana maganan Salama bin Dinar ke cewa sa'ala rajulun Salama tabna Dinar, yace wani mutum ya tambayi Salama ibn Dinar, yake ce masa ma shukrul aynain, menene godiya na idanunka? Idanu menene a ce shine sun gode, mutum ya yi amfani da su wurin gode wa Allah. Faƙala sai yake cewa in ra'aita bihima khairan a'lantahu, idan ka ga alkhairi da idanunka, in dai alkhairi ka gani to ka bayyana da alkhairi ɗin, in ka ga abin da yake mai kyau ne to ka bayyana da shi. Wa in ra'aita bihima sharran satartahu, idan kuma ka kalli sharri da idanunka to ka rufe shi ka ɓoye shi. Ma'ana in ka ga mutum ka ga aikin alkhairi to ka bayyana shi, in ko idon ka kalle maka wani abin da yake ba shi da kyau ne to ka ɓoye shi kar ka tona shi. Yanzu sau nawa za mu ga wani abin da yake mara kyau ne ko wata ɗabi'a ce ko wani aikata wani mummunan abu, da mun ga mutum yana aikata irin wannan laifin, maimakon mu zo mu suturta mu yi shiru da su, mu ja bakin mu kame mu bar abin nan kamar ma bamu gani ba. In ko ya kama cewa sai ka yi magana ne to ka same shi
mu yi magana da mutumin mu ce bawon Allah me ya faru hakan nan ya kuma kashe kaza bai dace mu masa magana mu kadai yaga cewa ba wanda ya san wannan abu ba mu fara wa kowa ba madadin hakan nan amma da an ga mutum na wani abu mara kyau to za a zo a yayata a yada magana kowa sai ya san da wannan magana mutuncin sa ya zube darajar da yake da shi ta zube dan ganin girman sa da yake girman ya kare wataƙila kuma yayi kuskure ne na lokaci guda ɗaya shi dan yayi nasara akan sa na dan lokaci kadan ne daga baya ya gyara ni da na kalle shi nayi masa irin wannan jafa'i na tona asiri ban suturta masa ba na isar da bayane to ni zan iya a ido na a rayuwata ina kallo in ga ya gyara ya daina amma wanda bai sani ba wani kuma da ya ji wannan magana nawa ya tafi ya bar gurin zai je isar da cewa wani nan fa kaza ne zai je kara bakanta shi a gaban wani sai a waye gari yana magana ko ana kawo taɗinsa sai a ce wani kuma ai ba mutumin kirki ba ne wani nan ai kaza ne wani nan ai kaza ne mazinaci ne ni na gan shi a gidan rawa na gan shi a guri mummunan guri na gan shi a gidan kwalluɗe na gan shi a gidan kaza a gidan kaza a gurin kaza a gurin kaza wataƙila ma da ya je gurin ya je shi ya yi nasiha ne wataƙila ma ya je nemo wani ya daɗe ma wani faɗa shi ma a gurin wataƙila ya hango wani ne ya je ce me ya kawo ka wataƙila shi ma aikin alkhairi ya je a gurin ma amma ni ban sani ba kai da ka gan shi kai ma baka sani ba amma na je na isar da bayani a kansa mutane sun ɗauke shi cewa ba mutumin kirki nonsa daraja yanzu darajar ta kare ni kuma wataƙila daga baya na gane amma wanda zai san magana zai ci gaba da kallon sa matsayin ba mutumin kirki bane kenan waye janyo masa ni na janyo masa da hakan nan godiya da ido da Allah ya ba wa mutum in zai gode wa Allah da su shine menene in ka ga alkhairi to ka fada wani a wani mutumin kirki ne rajulun salih rajulun taqiyyun mutumin kirki ne mai takawa ne me yasa ai na gan shi nan ma yana aikin alkhairi na gan shi nan ma a gurin aikin alkhairi kaza na gan shi kaza na gan shi kaza ka fadi alkhairi qul khairan ka fadi alkhairi saboda idonka ya kalla ka fada wa in ra'aita ghayra dhalika in ka kalli abin da ba alkhairi bane kuma gode wa Allah da zakai da ni'ima da ya baka na idanun nan ba wai dan ka tona asirin wani bane ka rufa masa asiri sai fa idan barin sa zai haifar da matsaloli da yawa cutarwa da yawa ko an fada masa ba zai gyara ba an fadi mai bai gyara ba zai kara bata wasu zai halaka wasu yana rinjayen wasu a wannan lokacin ne za a fada dan me yasa dan mutane su kiyaye shi amma ba haka ba ba shi da influence da yake akan wasu ba wasu yake dauka yake cigar da su irin wannan mummuna abun ba to ana so a rufa masa asiri a rufa shine malam yake cewa yace idan ka ganshi ka ga abinda ba abinda mara kyau kuma sharri ne da idanunka nan satarta wasu ya rufe shi qala sai shi mai tambayar sai sake cewa fama shukrul uzunaini to menene godiya na kunnuwa da Allah ya mutum mun ji godiyan ido shine in ka ga alkhairi ka fada in ka ga sharri kuma ka rufa to menene godiyan kunnuwa qala sai malam salama yake ce masa in sami'ta bihima khairan wa aitahu idan ka ji alkhairi da kunnuwanka nan ka ji karatu da kunnuwanka ka ji wa'azi ka ji nasiha ka ji magana mai kyau abin da yake alkhairi da kunnuwanka suka ji wa aitahu to sai ka kiyaye ka rike shi wa in sami'ta bihima sharran dafantahu in ka ji sharri da kunnuwanka nan
to sai ka binne shi shikenan. Muraka ce da kunne naji yana waya da wata mutumiyar yana cewa yau za mu haɗu a hotel ba. Babu, ba buƙatan hakan nan. Buƙata ɗaya ne shi ne imai na siya shi karedinsa. Ce ina aiwa ne, ba a san yana yi ba, Allah ya rufa masa asiri. Ana fatan ya iya gyarawa. A zahiri bai bayyana da cewa shi fasiki ba ne a zahiri, kowa da ya gan shi ya ga fasiki yadda yana bayyana da wannan laifin ba. Bai zata cikin wanda suke ake ce musu almujahiruna ba, masu bayyana da laifinsu sun dina jin kunyansu ko laifin. Ba irinsu ba ne, amma yana ƙoƙarin yana nuna yana kiyayewa, yana jin kunyan jama'a, yana jin nauyin idanun jama'a. Kai kuma kaya ya tashi ka faɗo akan laifinsa, ka duk wanda ya je ya bayani a kansa aka tura maganan gaba, to kana samun kamishiyar na zunubi kai ma. Allah ya tsare mu. Qala, sai malam yake cewa aka tambashi Salama ibn Dinar, shi mai tambayan ya ce masa fama shukrul yadaini, to menene godiya da hannaye guda biyu da Allah ya mini kuma? Hannaye biyu da Allah ya bani nan, menene godiyan da zan yi da su? To kada ka sa wannan hannayen ka ɗauke shi, kada ka taɓa, bi ma'ana kada ka saci dukiyar wani, kada ka ɗau haƙƙin wani, kada ka sa bayro ka signing, ka inflating figures saboda amfanuwan kanka alhalin ba gaskiya ba ne. Ko ka ƙara kuma 10,000 magana. Allah yake cewa a wai yau wannan ranar za mu toshe bakunan mutanen, balle ma baki ya yi ƙarya, za mu toshe su mu rufe bakin nan. Wato kallimuna aidihim, hannayen sai su yi mana magana. Kuɗin kwangilan nan ba haka wani sake rubutawa, ni nai kaza nai sanin a kore shi a kan ƙarya, ni nai sanin a suspending ɗinsa a kan ƙarya, ni na sanin ayi kaza a kan ƙarya, ni na daka, ni na kashe, ni na karya, ni na illata, ni na tozarta. Wato kallimuna aidihim, Allah ce hannayensu nan su za su mana magana, baki bai ba zai magana ba a lokacin. Wa tashhadu, yace sa'an nan kuma ƙafafuwansu su ba da shaida, tabbas ni na je gurin, ni na taka na je har wannan gurin, ni na je gidan har hannu ya haka. Wannan faranin tashin alƙiyama, kai in mutum bai gode wa Allah bisa ni'iman da ya bashi na wannan gaban ba, dan tashin alƙiyama maganan za ta dawo kuma zai ga abin da yayi. Malam yake cewa bayan da tambayan da aka wuce Salama ibn Dinar, ifta wala tamna haqqan lillahi huwa fihima, kada ka yadda ka han duk abin da yake haƙƙi ne na Allah wanda yake cikin hannayen nan. In dai haƙƙi na Allah ne da yake cikin hannayen nan, kada ka yadda ka hana. Zakka haƙƙi ne na dole, ɗauka ka bayar, haƙƙin Allah ne, haƙƙin ɗan adam ne da Allah ya ɗora a hannunka, haƙƙinsa ne a bashi. Ka ɗauke shi ya yi maka aiki, ya gama aikin nan, haƙƙin da yanzu da yake nan a hannunka shi ne ɗauki guminsa ga kayanka. Faƙat an ɗauke shi aiki, yana da albashinsa, lokacin biyan albashinsa ya yi, a ɗauka a bashi kayansa ga haƙƙinka nan. Lokacin biyan salari ya yi, za ka yi signing ne na approval na disbursing kuɗin, shi kenan ka saka a ɗauka a bashi, a ba duk mai haƙƙi haƙƙinsa. Kada hannunka ya ƙi fidda haƙƙin wani, ko a gwamnatance ne, a aiki ne na albashi, aiki ne ɗaukan kuɗin, za a ɗauka hannu da hannu a ba mutum yadan biyadin, ko kuma abin da yake zakka ne da za a cire a ɗauka a bayar,
duk wannan kada hannunka ya hana in hannun nan yake aka samu tasgaro tabbas ran tashin alkiyama hannun nan sai yayi magana cewa ni na hana zai yi magana ranan da kuma la yanfa'u malun wala banun dukiyan da mutum ke da ita da ya tara ta ba za ta amfane shi ba ba ta da amfani hakanan ƴaƴan mutum da yake jin cewa ina da ƴaƴa ƴaƴa na za su taimake ni za su iya kare ni za su iya mini abin da ya dace ba zai ba shi ma a nan ranar illa man ata Allah bi qalbin salim sai fa wanda ya zo wa Allah kadai da zuciya lafiyayya wankakkiya daga dattin shirka wankakkiya daga datti na ahramu munafinci kafirci dukkanin abin da yake nan mummuna abu sai wanda ya kuta daga haka shi kadai ne zai tsira da haka wannan ranar yana zuwa kuma na'am sai aka sake tambayan shi Salama har yanzu a cikin tambayoyin wa ma shukrul batan menene godiya na ciki da Allah ya wa mutum cikin nan menene zai gode wa Allah da cikinsa me alamun ya gode wa Allah sai ce qala an yakuna asfalahu an yakuna asfalahu ta'aman wa alahu ilman ya zamto kasansa din nan dai abinci ne tunda dole da shi zaka rayu amma saman shi nan kuma zuwa kirjin nan ya zamto ilimi ne karatu ne ka cika shi da ilimi ilimin ya hau kan abincin ya zamto shi ne a gaba saboda ilimin nan shi zai koyar da kai cewa kaza haramun ne kaza bai dace ba a addinance kenan a ɓangaren lafiya ma zai nuna ma kaza ya dace kaza bai dace ba in ka ci kaza za ka cutu lafiyanka za ta samu matsala qala sai aka sake mai tambaya yake cewa tambayar kenan wa ma shukrul farj menene godiyan al'aura da Allah ya wa dan adam Allah ya mutum al'aura menene akan ya gode wa Allah kenan da al'auran da Allah ya masa qala ansansa kawai sai yake cewa kama qala Allah ta'ala yace ai kamar dai da Allah yake cewa walladhina hum li furujihim hafizuna muminai siffofi na muminai guda goma da annan aka kawo cikin sattu muminu din nan yace guda goma sai aka zo kan wani saka ta walladhina hum wannan muminan nan in kana son kallon mumini tabbas daga cikin siffa na mumini shine su ne waɗanda suke kare al'auransu farjinsu ba su zina ba su zuwa su biya bukatansu ta wata hanyar da bata dace ba babu wannan sun kiyaye al'auran da Allah ya ba su hafizuna kenan suna kan kiyayewa sun dage sun jure sun daure in kana son alama cewa wani mumini ne sai ya cika wannan ka'idan in bai cika wannan ba har yanzu lalle ko dai da saura sai dai a ce musulmi ne ko kuma mumini amma temporary imanin ya shiga mumini yau wataƙila gobe ya fita sai Allah yake cewa illa ala azwajihim lalle sun kare al'auransu sai dai akan matatakinsu iyalansu wanda suka aura aure ya tabbatar cewa wacce mata ta ce wani mijina ne da aka ba su iya biyan bukatun sai akan iyalansu aw ma malakat aymanu ko ku abinda hannayensu na dama suka mallaka wato kuyangunsu bayinsu da aka ba su afka ma duk matan da ba su ba da sadakinta ba ba su afka wa duk matan da ba a samu shaidu ba ba su afka wa duk matan da babu waliyai ba babu waliyi ba a zo aka yi siga aka ce yau wacce an aurar da ita ma wani ba ba su afka ma duk wannan matan ko kuma wacce ta mutu baiwa ce a gurinsu in ba wannan guda biyun ba ba su afka ma kowace mace da haka sun kauce wa dukkanin abin da zai kai su yin haka suna kauce wa keɓanta
da mace daga su sai mace daga shi daya ba kowa sai mace a guri a kebantaccen guri yana kauce ma haka ma shi sai Allah ya ce wala taqrabuz zina kada ku kusance ta ne kada ku kusance ta ne ma ba wai hanyar da zai kai ku zuwa gare ta ku nisanci hanya chatting ne a Facebook ne na ga mace na tura friendship request mun zama abokane a Facebook mu fara tattaunawa muna hira mu kai a privately a messenger mu kada muna tadi har wannan tadi mu yi tai wannan shi ma mutun ya zauta wannan layin ya kusanci zina ne to da wannan gurin akan tura hotuna ba wanda zai gani daga ne sai sai yake mu biyu za mu ga hotunan nan akan tura maganganun batsa akan dukkanin abin da bai dace ba dukkana ga cikin wala taqrabuz zina da haka nan mu'minai dai ba sa zakke ma kowace mace sai matarsu ko kuma baiwa ku yanga in suka ga shedan zai ka musu gaigayi to suka ni sauri ko su bar gurin ko su a'udhu billahi minash shaitani su isti'aza ko su hasbunallah la hawla wala quwwata illa billah su koma wani abu daban su shiga cikin jama'a ba sa yadda a tafi a hakan nan suna kauce mu wannan abu ke sa ku a hadisi manzo Allah yake da yake ambaton mutum bakwai da za su shiga cikin inon al'arshi sai da ya ka cewa wa rajulun da mutumin da da ato imra'a zatu mansabin wa jamalin da mutumin da wata mace ma'abociya matsayi mai matsayi mai daraja mai daukaka yar dangi yar gidan suwa ne ko kuma ita din wance ce ita ma bacin ta hada wannan quality na farkon nan sannan kuma gata da kyau iya kyau abu guda biyun nan sai ta neme shi ya zo shi ya zina da ita sai ce inni akhafu Allah ina tsoron Allah yace wannan mutumin dan tashin alkiyama yana cikin inon al'arshi duk gumurzun da ake yi a wahalan da ake yi an rasa inda za a sa kai to Allah zai amintar da shi daga wannan fitinar ranar saboda me yasa ya tsallake wani tarkon da daddai ku ne ke yi tsallake wannan tarkon ha kawai namiji ma zai buƙaci mace balle ko ita ta neme shi sanan ta neme shi nan tana da matsayi za a samu tune ta neme shi kuma tana da matuƙa tana da matsayi kenan za ta yi samar masa gurin da yake babu kowa za a samu privacy da yawa amma da aka ce ina tsoron Allah za ka dai daga cikin godiya da mutum zai ma Allah da farjin da Allah ya yi mutum al'aurar sannan shine wannan ya kauce wa zina Allah ya sake cewa fa innahum ghayru malumin lalle waɗanda suka tsaya akan iyalansu ko kuma kuyangunsu wurin biyan bukatunsu yace waɗannan lalle ba ababan zargi bane waɗannan sun kukuta sun shiga cikin mu'minai famani bitagha wara'a zalika yace amma duk wanda ya nemi wata hanyar biyan bukatarsa biyan bukatarsa ta sha'awarsa ya nemi hanyar biyan wannan bukatar koma bayan wannan hanya guda biyun nan iyalinsa ko kuyangarsa duk wani hanya ka cire guda biyun nan in dai ba wannan ba Allah ya fa ulaika humul adun wayannan sune masu ketare iyaka zaka sun wuce iyakan da Allah ya daura na wurin biyan bukata boundary da aka aje mata baiwa in mace ce kuma mijinta kadai wannan shine iya boundary in mace in aka wuce wannan mutum ya nemi biyan bukatarsa ba ta wannan layin ba to lalle ya ketare iyaka inji Allah lalle ana ketare iyaka a wannan zamani ana ketare iyaka sosai sosai
abin yayi kamari yayi kauri sosai ba matan da har matan aure Allah ya tsare mu Allah ya tsare mu na'am sai mallan ya saki ta mana yake cewa bitnatul ghani intiqamun li du'il faqir ya ka mana har yanzu wani darasi akan godiya yace shi fa koshi na mai kuɗi mawadaci shi din ma fa har yanzu wannan kaman wani azaba ne mashi fakiri mana abu nufi shine koshi da ya wuce iyaka na mai kuɗi mawadaci azaba ne har yanzu mashi fakiri sai ka mana kissa yake cewa zatu laylatin wata rana marra rajulin rajulun bi rajulin ba'is wani mutum yazo ya zai wuce wani mutum wanda yake cikin halin kakani kai zai wuce mutumin nan yana da damuwa sosai fara'ahu sai ga wannan mutumin wadi'an yadahu ala batnihi ya dora hannayensa hannunsa akan cikinsa ya ganshi wa yashku alama yana ta kukan radadi da ciwo yana ya rike shi yana wayyo Allah na misali kenan na fi nai fasalu sai tambaye shi ta ma haluka me matsalanka wani hali kake ciki me damuwarka ne bashaka ilaihi aljuu sai mutumin nan sai masa kukan cewa yunwa yunwa ke damuna yunwa take kikatata tana kartansa tsaba rashin abinci ne take ta jujjuyawa hanjinsa ke nannadewa shine ke ta jujjuyawa shi ma fa khaffafa anhu qalilan daga sai dan sassauta masa abin da yake ciki da abin da Allah ya hore masa dan kadan to ga abin da nake da shi ne ma misali ba zai kashe masa yunwan ba amma dai zai dan rage ta kadan kadan kuma yafi babu ai da bai masa duka ba gumma dan kadan da Allah ya hore masa ya dan yi masa shikenan shi ma ya rage tunda in ba za ka iya yi ba duka ba kai abin da za ka iya yi ai shine irin sanda wani mutum ya zo yana tafiya sai ga irin kamar akwai kifaye hakan nan sun ruwa ya watso su bakin gefen teku da tijo ne sai ga suna nan shi wannan ba irin wanda ake ci bane haka sai yake dauka suna da yawa sai dauki guda daya yana mayarwa wani ya ce to ka da tijo yanzu wannan za ka yi mai da su ne yace ba zan iya ba yace amma dai abin da zan iya yi shine ina mai da ko guda biyu na iya mayarwa in wani ma ya zo ya mayar wani ma ya mayar sai ga cewa an ceci rayuwarsu da yawa ai da haka nan ba dole sai ka yi duka ba amma abin da ka samu halin yi sai ka yi shi ai to shi abin da ya masa kenan yace thumma tarakahu wa ansarafa sai ta yi rubu da shi tafi iya abin da zai yi masa yi masa yace yana dan thumma zahaba ila ziyarati sadiqin lahu min arbabin ni'mati wassara'i yace sai je shi ziyara shi wanda mutum da ya bar wancan dama zai je ziyartar wani abokinsa ne wanda daga cikin ma'abota ni'ima suna da yana da wadata da arziki fa adhashahu annahu wajadahu yada'u yadahu ala batnihi wa yashku alaman abin da ya bashi mamaki ya dan daga masa ya bashi wani irin to sai ga gashi mai kuɗi ne mawadaci ne amma sai gan shi ma ya ɗora hannunsa a cikinsa yana ta kuka cikina cikina ya zan yi wayyo cikina abin sai bashi mamaki wannan fa mai kuɗi ne mawadaci ne yana ga cikin masu wadata fasalau sai ta mace ma haluka me matsalanka ne kai ma me ke faruwa da kai yace fashaka ilaihi bituna sai masa kukan cewa wallahi ya ci ya koshi ne koshi ne ya masa yawa har cikin nasa yake zanto yi haya ya dame shi yana sakat mun san misali irin lokacin azumin nan an sha ruwa
mutum zai dabi wannan ya ci wannan ya ci wannan ciki ya cika ana yin asham abi da kaza mutum sai ga yawa gari ruwan kadai ya cika mutum ciki matuka ga abincin nan karshe mutum fara cewa kai ciki na to sai mai da cikin sa ya cika ya cika ya cika kuma ya hana isakat har zai fara irin mucus constipation dai da irin wani abun da yake zai dame shi a cikin sa yana ta kukan hakan nan fa kala sai mutum yake cewa ya lil ajab ikon Allah yace law a'tal ghani ghani ma zada an hajatihi min at'ami ila zalika al faqir ma shaka wahidun minhuma alaman yace da wannan mawadacin ya ba ya baiwa wancan fakirin abin da ya doru akan bukatan sa na abinci asalin bukatan sa ne yace ji shi ya dan koshi din nan da abin da ya doru nan har ya kai shi zuwa ga ciwon cikin nan da yake wahal da shi ma da ya dau wannan wannan falalan saman da ya baima fakirin nan yace da ba wanda zai kukan ciwo a cikin su dukan su biyu yace da dukkan su ba wanda zai kuka saboda wannan bai koshin da yayi koshin da koshin zai cutar da shi ba har yake juya yana kuka bana kukan cikin sa ba da ya ba ma wancan yana jin yanzu na koshi daidai sai dauki sauran a ce ya ba wa fakirin ne shi wancan fakirin da yake kuka yunwa in ya ci wannan shi ma zai ci zai ji ya dan dawo daidai da ba wanda zai kuka a cikin su amma zaka muke mutum ya ci ya ci ya ci ya ci ya koshi ta nishi ya ta nishi da kyar sai an je asibiti a ce mutum ana gwaji a ce mutum uric acid nasa yayi sama uric acid ana so mutum ya daina cin nama nawa ake faɗa a ce mutum yanzu kan ka bar cin nama ka bar cin duk abin da yake da calcium da yawa ka rage cin shan lemon ka rage shan madara da yawa so da protein da yake cikin sa ka bar cin naman shanu a ce kai kifi ma idan ne wanda su tar waɗannan mai jan nama shi ma saboda shi kuma yana deficiency na wannan abu gaba daya wannan ya ci yayi over wannan kuma yana da deficiency bai iso abin da ake so ba da haka yanka za ce wannan akwai malnutrition a jikin wannan bai kai ba wannan kuma ya riga da ya samu over nutrition ne kuma menene oho Allah sai ya gwada ta a barcin kaza ta sai ya ce calcium ya yana koma maka zuwa ga stomach wannan kidney stone to da ya riga da ya tattaru a cikin kuran ya juya ya bai wa shi mabukacin da shi yana bukata ya samu wannan da kowa ya samu daidai da rayuwar da an samu balanced diet kenan da wannan nashi ya hauro sama wannan kuma an zauna lafiya in aka ci wannan lokacin wannan cin abincin da an ga wani bai kawo abinci ba za a ce wani na cikin mukan yau yake da yake akwai kofa ko ba shi da nauyi wani kalma ake bura ce wani ne yau babu abinci ba a gidansa magana na gattaku da kyau sai a ce wani daga ciki sai a zare abincin mutum ɗaya da a cin wanda suka kawo wannan sai a ce aka aika gidan wani ina kai iyalansa sun ci shi kuma ya ci a cikin na jama'a da haka kenan ko da ba a yi girki a gidansa ba dai bai rasa abinci ba ya ci su ma sun ci da haka sai a cewa kowa yana son kowa da an ji ihun barawo ko wani masifa ya zo da gudu zai wani zai fito saboda an san kowa na son kowa kuma ana taimakon kowa akwai rayuwa social cohesion rayuwa akwai haɗin kai akwai mannuwa akwai tanasuki da tanasuki duka a tsakanin al'umma amma ba haka ba yanzu masa da nama a ce haɗa min naman na ciki ga koyi ga nama ai bacci ana baccin nan kuma yayi nauyi wa jiki bugangan jiki da karshe sai ga cewa jikin mutum na aikin da bai kamata yi ba sai a ce to fa koda yayi kaza cin da yake iya ci mutum da ci yayi ya ci har ya wuce gona da iri yazo ya rasa ya zai yi da zai dauki wannan falalan ya dauka ya kyautar da shi ma wanda yake mabukaci
to da ba wanda zai kukan yunwa cikin al'umma. In masu kuɗi za su ba da gudunmawar abinci wa mutane daga store da aka adana ake da abincin da za a ci, za a yi shekara biyu ana ci bai ƙare ba, inda za a ciro shi a rarraba wanda ba su da shi, to da za a zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. Tabbas wannan na da muhimmanci ƴan uwa. Ya mana magana abu guda da abu da yawa ne a nan, ko hikima ce sosai a ciki wallahi, don mu san ko da abin da za mu ci ne, don to muna da wannan, muna da kulawa da hakan nan. Ba kawai mu zo mu yi abin da mutum zai kai ka cutu wani ya cutu ba, dukan ba wanda ya ji daɗi, ba wanda ya ji daɗi. Wallahi wanda ya ci abinci da yawa ya ƙoshi ya wuce iyaka bai ji daɗi ba, shi ma wanda ya rasa ma bai ji daɗi ba. Da haka muna da buƙatar komawa kan rayuwarmu na da da ake yin nan. Wannan rayuwar daɗin nan tana da matuƙar fa'ida, kuma tana taimaka mana, tana maganin yunwa. Duk yadda za a ɗauko hanyar magance yunwa, magance kaza, in aka ɗauko hanyar da ake tsarin da a yi muciya, almajirai ma a lokacin suna ci a yi a fitar musu a ba su ci, su kansu ba almajiri bai zo ya je shi a ji ya ɗauki abu ya yi sata, babu. Zai zo an zauna an ci an ɗauka an ba su, ya koma gurinsa ya je ci gaba da karatunsa. Amma yanzu shi ma da ya zo shi zai fara nema da kansa. Can inda aka turo shi a gida babu ta sa aka turo shi almajiranci, ko kuma wata matsala daban. Ya zo shi nan ma ya fara nema wa kansa tun yana ƙarami, bai kai ya nema ba. Yana kallon mai kuɗi mai wane ne, yana ganin kamar ya wani irin rayuwar take. Wannan kamar dai waɗannan ba son mu, ana samun saɓanin rayuwa da fahimtar rayuwa. Amma a wancan rayuwar da aka yi, ai mun yi almajirancin, mun ga yadda ake yin abu. Za a ba ku abincin nan, an ci wanda bai girka ba, a anguwan dai da ake zama shi ma an aika masa a gidansa ya ci, sai aka zauna lafiya. Kuma wannan shi ne asalin rayuwa da aka yi mai kyau, shi ne rayuwa mai daɗi mai sauƙi, ba irin rayuwar yanzu ba. Gaskiya rayuwar yanzu rayuwa ce, to wahalajen rayuwa wahala ce wallahi. Daga kai sai iyalanka, ba wanda ke tunanin makoci da garaje. In aka ji aka rufe shikenan, nawa za ka ji? Za a ji makoci na kuka ko yana iyu ko wani abu ya faru, in dai ba gobara ka gani ba. Ba kowa ke fitowa ba, sai dai a ji a rufe, a ƙara rufe sakata. Matarka ma za ta ce karka fita, karka fita, ita ma ta hana ka. Ina tuna wani da na sani haka ya faru, amma gaba ɗaya yawancin mazajen gurin matakin su ne suka na su fitowa a kai agaji. Aka ce wai kada aje a harbe ka, aje a kashe mazajensu, ko aje a kashe, a bari, suka hana mazajen fita. Na san abu da faruwar abu. To duka dai da akwai wannan zamantakewa mai kyau, alaƙa mai kyau, da ba a samu haka ba gaskiya. Don haka mu dai ƙara taimaka wa junanmu, wanda yake da hali lallai taimaka ma wanda ba shi da hali. Kuma abin da kasancewa in kai ma za ka ci za ka cutu, ka rage, ka ba mu buƙaci, kada zuwa fi da abincin ya ɓaci a zubar, kuma ba da shi sanda yake da amfani. Allah ya sa mu dace. Wannan shi ne kusan ƙarshe karatunmu na ƙarshe a wannan littafi. Sauran ba wannan kawai wasu abayaci ne da malami aka yi su, ba mu da buƙatar sai mun karanta su. Lallai a cikin littafin mun fahimci, mun karanta shi, kuma mun amfani abubuwa da yawa rayuwar manzara sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka yi na bayan can. Ɗabi'unsa wanda kuma a ciki mun ji har da kisoshi, saboda da mu da yara duka dai za a amfana da wannan, su ma yara su samu tarbiyya. Yadda nake na faɗi man tun a wancan, a zauna da yara ana ba su kisoshi irin hakan nan zai taimaka mu, saboda su je su yi ta wani abin da yake bai dace ba. Za a bar su yi wasan su da ya dace, wasan da suka saba na yara a bar su yi shi, sun yi guje-gujensu. Ko da muke langa, wasan langa, wasan buye-buye, ai wasa ne kuma yana taimakawa ƙwaƙwalwa. Amma ba wasa wanda za a yi yanzu mara kyau, a zauna a yi ta game, a yi ta wa, a dawo yaro ya yi tun yana ƙarami, ya sanya danna waya, ya sanya buɗe wannan, ya ta kallon katun, ba shi ba ne. Amma dai mu zamto muna musu abin da ke zai amfane su. Wannan zai taimaka mana wurin su kansu su tashi suna da ɗan ilimi, suna da fahimtar rayuwa,
suna in sun suna girma suna izina suna tuno abin da aka faɗa mana nan a cikin kokwalwon su zai zauna da zuciyarsu ba za su manta ba wata ran kai da ka faɗa musu sai ka manta amma yaro yana girma yana faɗa ma wani su yana faɗa ma ƴan uwa yana taɗi shi da sauran yara ƴan uwarsa wallahi ba zai manta ba lalle littafin alhamdulillah yana da fa'ida matuƙa mun gama shi ma da hanka da ke muna karatun ba masu girma ba ne littafin ke sa muka sa mun sauke littafi guda biyu mun yi wancan littafin ko 40 majlisan fi suhbati alhabib sallallahu alaihi wasallam wancan da muka majalisi guda 40 mun gama wancan mun zo kuma mun yi wannan allimu awladakum akhlaqar rasul sallallahu alaihi wasallam ku koya yayanku halaye dabi'u na manzo sallallahu alaihi wasallam dama asalin karatun tarihin sabon manzo sallallahu alaihi wasallam ne dama ba ka yin tarihin su sai an yi tarihin inda suka samu wannan tarbiyyar su ma yasa muka dauko daga shi na manzo sallallahu alaihi wasallam ne muka taho har muka zo nan gurin insha Allah ta'ala ba wannan sati mai zuwa ba sati na sama zamu dawo kan shi littafin da muke son wadora din nan akai na tarihi na su sahabbai sallallahu alaihi wasallam zamu dauko tarihin nan daki-daki yana da girma shi zai ci dogon zango amma dai zamu ga yanayin yadda aka rayu da sahabbai da yanda ya rayu da su da yanda su ma suka rayu da shi da yanda ya koyar da su da yanda suka koya daga gare shi da yanda suka ci gaba da koyarwa bayan baya nan irin kokarin da suka yi da yanda suka fita da addinin musulunci wanda tafi har China ya bar cikin Larabawa ya kama ya tafi har China ya zauna a can ya je rayuwarsa har ya bar duniya rasu a can gurin ya bar cikin Laraba ƴan uwansa sai ka je ga musulmi mutane sai ya kai ya da sabai ne a can gurin to Allah ya sa mu dace lokaci ya go lokaci ya go to Allah ya sa mu dace insha Allah ta'ala sati mai zuwa abu da ba mu yi akai ba mu yi shi ba kan na wannan shine mawaqif inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kuka ya hawaye ababai da da ya faru wanda manzo Allah da kansa ga yayi hawaye yayi kuka wani abubuwa ne har wani malami ya littafi Mahmud Jamil Mahmud Al-Jamil Ar-Rasul ya biki yace manzo sallallahu alaihi wasallam yana kuka sunan take littafin kenan ma dan karami hakan nan al-aihani wannan ne kadai ba mu yi shi ba nake tunani kusan wani sati in mun zo Allah ya kai mu za mu yi karatun nan shi za mu yi satin sama sai mu koma kan littafin za mu yi insha Allah ta'ala Allah ya sa mu dace Allah rahama na asibina wala hira duk abin da yake zai cutar mu Allah bangiji ya raba mu da shi Allah ya yi mana shi damoyin da muke da shi da matsaloli Allah bangiji ka yayi mana su Allah ka rahama na asibina wala hira Allah ka sa mu rayuwa mai kyau a duniya mu je lahira mu samu sakamako mai kyau Allah ka sa aljanna ce makomar mu ya Allah Allah ka kafa na kurakuran da muke kullum masu laifi ne masu kurakure ne da ganganci da kuskure da mantuwa ya Allah duka na kasan mu ya Allah ka yafe mana Allah kar ka mamu da su Allah ka yafe mana su Allah ka sa mu je gurin ka muna masu imani muna cikin musulunci Allah ka sa aljanna nan da ita ce makomar mu Allah ka bamu aljanna nan ba dan halin mu ba dan iyawan mu ba ya Allah rahamar ka muke nema ya Allah rahamar ka muke bukata ya Allah ka taimake mu ya Allah Allah ka sa mu cika da imani ya Allah duk abin da zai hana mu cika da imani Allah ka raba mu da wannan abun duk abin da zai janyo mana samun matsala da kai ya Allah ko mene abun nan ko dukiya ce ko ƴaƴa ne ko iyalai ne ko lafiya ce Allah ka karbe shi ya Allah in dai zai sa mu saba maka mu je mu shiga wuta ran tashin alkiyama Allah ka kwace shi Allah ka raba mu da shi ya Allah duk abin da zai hana mu samun rahamarka aljannar ka ya Allah ran tashin alkiyama Allah kar ka kai mu kusa da wannan abu Allah ka raba mu da shi Allah ka dauke shi daga gare mu ya Allah duk inda muke son shi a duniya duk kaunan mu da wannan abun Allah ka raba mu da shi ya Allah kuma ka ba mu ikon cin jarabawa raba mu da shi da kai ya Allah ya Allah duk abin da yake alkhairi a gani a gare mu Allah ka da mu da shi ya Allah duk abin da zai kai mu zuwa ga aljannar ka ya Allah Allah ka sa yi mana saukin aikatawa ya Allah Allah ka sa mana saukin aikatawa komin wahalan sa Allah ka mu iko aikata shi ya Allah Allah ka sa mu aikata shi kuma Allah ka amsa mana in mu aikata ya Allah wannan kasa ta mu Allah ka mu zaman lafiya a cikin ta Allah ka mu zaman lafiya a cikin ta ya Allah Allah ka ba mu da wani mai albarka marasa lafiya Allah ka ba su lafiya muna da marasa lafiya wasu na gida wasu na asibiti
wasu na tafiya da jinyan haka Allah ka ba mu lafiya Allah ka warkar da su ya Allah Allah ka sa kafara na jinyan da suke ya Allah Allah ka sa kafara ce ya Allah wanda suka rasu Allah ka ji kansu gafarta musu ka ramshe su Allah ka yafe musu zulmansu Allah ka gafarta musu zulmansu Allah ka sa suna cikin dausayi ya Allah Allah ka sa kabarin su zama tun mai yalwa da haske ya Allah ka sa suna cikin jin daji da nutsuwa ya Allah Allah ka hada mu da su cikin alkhairi ya Allah in lokacin da son mu tayi Allah ka sa mu cika da imani Allah ka sa mu cika da imani mu ma Allah ka sa mu cika da imani Allah ka sa mu cika da imani Allah karkare mu da halin mu ya Allah Allah karkare mu da iyawan mu iya ba kada ka bar mu da wayo ba mu da wayo ya Allah karkare mu da karfin ba mu da karfin komai ya Allah mu ba komai bane ba kowa bane ba abinda muka iya ba abinda muka sani ba mu kai komai bai Allah Allah ba mu da komai kai ne gatan mu Allah ka mana sassauci Allah ka sa mu cika da imani lokacin mutuwan mu ya Allah Allah ka sa mu cika da imani ya Allah mu karanta fatiha da wannan damuna da muke da ta fuskanto mu Allah ka sa mu albarka ce a gare mu mu karanta fatiha mu tausiri da ita dukkanin bukatun mu kowa ya fadi bukatun sa a cikin zuciyarsa ya fadi damuwar sa a cikin zuciyarsa Allah ya tsare shi Allah masa maganin damuwar sa Allah ka taimake mu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صلى الله عليه وسلم على محمد وعلى آله وصحبه